Fari sa jikinka
ko kwajaja ka dauka sai kalar da ka dauka shine wankan suwaga suwaga wankan menina suwaga wankan yangayo shi jira dun wannan wanka saka ya kala dai jikin ka ko da takalmin ka barka yayi kala da kayan jikin ka shine wankan suwaga suwaga kan yin je debo ruwa kai ka dauka kai wanka da shi kai baka je ka debo mun ba suwaga ga taya nan dole I don't hear you Allah wannan shiga momi kai kai kuma ready Allah baba ta ci fa da Allah baba ta ci to an gama su dan Allah sai ki ba baba ya Babao! Yeah. Yes, yes. Suwaga! Wannan nauyi ne bai mun ba. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Suwaga! International presents a movie with full emotion and chest of fate. Ashe ke santaleliyar karuwa ce? Magajiya war karuwai? Amma ba taba sani ba. Tunda nake ban taba sanin wani da namiji ba in ba akan ka. Wannan ita ce shugaban karuwai, ita ce magajiyan karuwai. Wannan ita ta yaudari maza ta tara kudin da take da shi. In the name of Allah, the guardian of all fate, Allah will place faith in the heart of its servant and grant security against fear. From the director of Machijia comes another masterpiece thriller. You've never seen anything like this. When hanin ga Allah. In kai baka da gata, shikenan da kai da banza duk dai kuke. Da kai da babu ka zama duk dai a gurin mu wallahi. Kai dai ka ci kunya wallahi. To shikenan. A ce kamar ka ba za ka je kai sana'a ba sai abin da muka ganganta muka hada sannan za ka zo ka cinye dan rashin imani. Poverty is a disease. Poverty is a sickness. Poverty brings calamity. One different family, one different war, one common problem. Kuma kin ga wannan cikin shegen? Ba cikin shege mutum da ubansa. Haka zan je in kai ba shegen nan in ka in zo in danka ubansa. The time is set. One hand of Allah, the movie by Abdusalam's story. Screenplay by Abdukarim Papalaji. One hand of Allah, a movie to watch this summer. Wai ga ya maka haka ake yi. Bazan iya rayuwa ba cin abinci ba. Wannan irin abinci ɗan aljanna ne? Ya ce maki kanshi ba. Ya daina wannan rayuwa ta shaye-shaye. Ni fa na samu sana'ari zan zama dila kwanan nan. Da za ka yadda da na baka duniya ka juya ta a tafin hannunka yadda ka ga dama ai ne kuma ba na son duniya ta shige ni sosai saboda ina son mutu da imani na wani hannun ga Allah wani hannun ga Allah baiwa yake zamowa in ka samu Allah to karsa Allah ne shine mai hanawa kuma shine Da na yi fushi da yanzu na zama karuwa. Na ku da!
distributed nationwide by Al-Rahus Films Production Limited. From the director, Hassan Hicks. One hand on the other. See it. Watch it. The difference is clear. Watch out. Kenan daga gama jarabawa sai a neme ku a rasa ba saboda Allah wallahi ka san muna da abu kai na ka san muna abu eh mutana shugaba ya aure adalla kai Allah ya raya Allah ya sa Allah sa da ya aure kace ya aure ki Allah Allah ya fasa zaman amun amun wallahi ban jadi bar ban ganku ba adalla eh ai ban jadi ba ka sai ne Allah mura eh bar lafiya lo gun sai da mahadin lo kai sai ban zuna gare ka kace kai Aha yauwa ya plot bi ko ku a sa plot guda ku yayi sa to shikenan ai yafi wadata magana sa gaba da yafi tambar filin zai ci kwar kwa aha yauwa eh na rubuta yauwa aha aha chansa business business kifa da ke mana rubuta yauwa fasari business kai eh ina tinka yawa na rubuta yawa na rubuta daga dai yawa biji bana jinka ba bana jinka wanda mugun gauna ne ai baho ne ka shiga ya ma baho ne ai ba karamin baho ba haka haka lallai wannan ya rashin mutunci ne yana sauci ne mun gure sai samu kusuran gura saka waka
mene kai kai mi hakari Allah ne ma kake kallal kazare kaga bai ga kwa mai ne ya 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 no ba mu gasu me hankali kai kallo me hankali kai kike kallo ana haka ina ruwan kai ba zan kalle kalle ba ba ka ku ban hayaniya a kai kaga kai kai kaga ku ka min nasiya na ba ku kudin ku kuje kawai yanzu kai malam yanzu wancan abin nan abin nan dinnan ni fa bana san arganu wancan abin nan mutum mutum kai zo da Allah me zakai da bututu zo da Allah ya wani me zakai da bututu kai ba dan ba bututu ga malam faduwa anan nan dauka na ba ka tabbatar da shi kada ka dauka ko to na san blackberry a 3000 makauniyar kasuwa kallona ina kallanka ina kallanka ni saboda kawai ina kallanka ai 3000 maraba eh na san 3000 ce 3 4 biyar likena 1000 ne da bi koko kudu biyar kuma an soke wannan da bi koko kudu biyar shida bakwai takwas tara goma daya biyu uku hudu biyar dubu uku ne nan dubu uku ne zan rike su saboda addu'a Allah ya kawo buɗe za mu ta ba addu'a ne wannan na addu'a ne Allah ya kawo buɗe daya biyu uku hudu biyar shida bakwai takwas tara goma ina zuwa wannan ba dubi biyu ba kenan eh addu'a mu iyayen ma iyayen ka ne suka mutu ni na ba su mutu ba by now ba su ka ba su gangara to da ya musu addu'a ko ka dau 200 kai ba almajirai tsaya da Allah tsaya nan nan shara uku ko daya dai biyu wani asibiti ne ma nan kusa hudu biyar wannan tawo daga dan ku wannan 1000 ina ba ka tuna tsaya da Allah me na tuna ina bin ka bashi wani bashi wani bashi kake nuna 2000 nake bashi me kai na me 2000 wani bashi kaman bayani mana to ai ba hankali na bi eh na zuwa mu wannan shagon nan da zamu sai wannan kace kai kana son ka sai kayan alat da me ai na kazo wannan glass din shagon Ali mai chocolate milo nan ha to 2000 ne ba ka tuna akwai 500 ma ka dan naji shikenan naji san cire 500 din ma kawai wannan 1000 zamu ajiye ta standby ko da wani problem zai taso ko ta matsala zan ajiye su tunda ni ne senior ko kaga zan ajiye su tambaye kai ka ci gaba da manage da wannan to ana haka ina san da ni ana haka tsaya da Allah ko da Allah ba zan in ba yau sai dai mu kwatsan da kwankwatsan mu kwankwatsan Allah ajiye to a fito da su a wallahi ka fito da su billahi ne sai ka ajiye wallahi ba za a ajiye ba Allah sai ka fito da su wallahi sai ka fito da su ina haba mallan ai da na san kana alquran ba dai ba kai tsaya yanzu muka lissafin zuwa asibiti da na kai ka wani zaka iya biya ni wani sannan ina kai ka asibiti
wannan farin ai farin banza ne mene kai ban kai ka asibiti ba kana guda albarin banda Allah ya sa ma na tashi tsaye akan ka an baka gishiri da suka dalla gabra na shege fuska ba an sallala kar su to ni fuska da kaman sallala kar su to naji shikenan mu je au dinan da Allah ajiye kai kanka kake bai aiki ka ajiye ni yanzu to ba ajiye ka samu sani da ajiye na mata wannan shikenan je ka daman ka ce zan je wajen Aisha ko kai ma wannan sabon to billahi lai ne ba zan je ni kada ku da kai na ga wanda zaka tura zo da Allah zo da Allah ah ka je da kanka ayo zo tura zan je me kake so yanzu a to ka 2000 kai 2000 da kake bi na bashi ka yafe 2000 na didda wannan addu'a da me aje ai kawai to ga 2000 da ka raba anni da makani no ni anni ne to ni dai ba eh ni dai ba ne ko raba anni da auri to shikenan ah hadan da kale ku wala kaga sun yi fitowa ba gaba daya daya ba za su fito ba ka san hannunka ne ba zai shiga ta ba daya sani tunda kace dan Allah zan faɗa maka sunanta Shafa'atu amma Shafa ake kiranta ke kuma dan Allah wannan zumuɗin me kuma na ga ya miki sunan malama Shafa'atu bari in ga miki idan ni fa ina son mace to in har na nuna ina son ta to koda bata sai ta dawo tana bina saboda haka ki bina a hankali ke ko ke yanzu in nuna ina son ki wallahi sai kin da kin biyo ni kin zo ke kina sunan ni ina da miki lala ke zo ke banda kyau bin ke to shi ke wala zaki gane kurai ni kin za da connect zone Allah sai baji zama da babici Narrate!
ya kike mun haka ne an kunna kin san ba wani wani Allah wani irin maye ne tambaya ka ne wani irin ban ce man ina titi baka daina tsaya eh ni na ji na gani kuma ni ina son ki kuma ina kaunar ki kuma bazan daina son ki ba Laris wallahi ba na son ka ban kaunar ka na rantse da Allah to ni kuma naji na gani ina son ki kuma ina kaunar kuma bazan daina son ki ba har abada Laris wallahi ba kai nake so ba abokin ka nake so shine tauraron zuciya wa aboki na wannan buhun kike so Ah sauraron ka ah bari baraka zage ni zage ha zan zage shi amma ke ba zan zage ki ba baki ga inda yake ba ne ba ki ganin sa ne bari ya nake ganin shi ina ganin shi tamkar haske to me zaki da wannan abokin na me zan yi da kai shi yasa nan ina zuwa gurin ki dama akwai muna burci a tare da shi to ni na ji ina son ki kuma ina kaunar ki bari in ga miki kin san kwaren da yake cikin wake kin san a kodi yaushe suna tare da wake ko to wallahi na rasu ni ina tare da ke a kodi yaushe duk ungwan na akwai wanda ke nuna miki so ban dan Malam. Yes. Ya. Da Allah kai ka kawo mana wannan abincin. Ba yake ga ni ne? Ni ne. Ha kan girma promotion eh ina jin ka barahatu kin ga shafiwa to kaga zamu yi waya wai me kin ga shafiwa Hello, hello. Maya, can you watch the news for you? Thank you so much. Hello. Kawata, why me say you came on now? Yeah, buddy. Kawata, when the way and way be shake, when you say that Allah, and why me say you came on now? Wala kanchi. Nchi mi kiba shipi ubani kikala mane kima kigani. Bashi bani. Ana haka. Ana haka. Ana haka. Shafiu yana bani mamaki kamar yaya yake saboda bayan haduwan da muka shayi da shi in na zo gida tunanin sa yana min yawa kin gani kuma har mafarkin shi ne fa so biyu wallahi idan ma na san za a rani yasa kika ci haka kawata kai yanayin ki na gani kuma na san yanzu kawai wannan gayan ya riga ya zo shi kai wallahi ke da kin fiye zuwa lai kawai daga na baki labari to gashi nan duk alamu ya nuna ba mamaki ma irin samarin nan ne masu yawa amma ta asiri kai to ni dai ba asirin da yamu ai kin ga kalata ma ba kala asiri bane ba asirin da yamu haka dai kika ce amma ni dai na riga nan sani wannan gayan ya gama shiga ranki kin ga kawara kake cika da zance ni kawai magana da nake son kwanda ban gaya miki kenan kake cika da zanci kawai ki kyale la haka
haka na tabbatar ke bai taka sa a ranki shikenan amma ni dai na sani shafi ya riga ya gama shirin wallahi kira da matsala kawai niki kyale kawai bari zo in nemo miki wani abu ko yes to waye ake ciki ai yadda ake ciki kai zaka fara bani labari ni nake da labarai kuwa wai ya zance wannan babe din naka kuwa Laris. Oh, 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 oh. Lari babies. This is my Lari baby. Ai larai sanda nake wadare a zuciyata Allah bana tunanin ciwo ko ubanta da uwarta suna tsare. Laris? Amma kasi yarinyar ne tana son ka. Sai dai akwai matsala. Ka san gidan su ɗan boko ne, ba wani su ɗan boko ne sai ka fito ka dan nuna fakai fakai ne ba. To ko dashi nariya hadiya me zai mun? To wallahi sai ka kana dan daga kwalaban sira. Kana dan zuke zuke shine za su tabbatar da kai ka waye. Amma wai in je waka haka su a gidan su ba sa ganin wayewa. Tsabar bokon da take kan babanta. Tattijo. Kai haka yake duk ɗan gidan su akai akwai iskan yaro ma za ka ganshi yara tallan jarewa wallahi na wallahi dan sa ne. Wai sunan wayewa ce. To tsohon nuna da sandar gurmi ne kenan wallahi tsohon tsiya ne ma kai da gaskiya kace da gaske da gaske to idan na tashi zuwa ina zuwa zan je masa alanjari na buguma na wallahi kai makas amma akwai shawara ne ya kamata yariyar nan kai ta kusan sirrin jura shine waye wasu su ka san haka suke babu dan ni mutum arziki ne kuma ka san a ka san wani abu shine waye wallahi amma kusan sirrin juna ba a banza my friend ina kaunar ka saboda kada bani shawara ta gari lare yes my lare yes ni ne da lare yes yanzu yaushe aikin gana dade a gidanku yau sai dai in na ƙara shigowa yau na ci mai daɗi a gidanku har na goshi shikenan insha Allah ni ma zan dai ofa da salon da ka zo mu da shi wa lafi ka ne su ne ma mu je da kuma ka ga kin ga ba shefi ubani kawai yana miki gizo ne kin gane ko ki tafi gida kawai sai an jima sai mi kawai ki gaida gida ki kuma ba kuma ma yake ta haka dare ne ne tsakaninka da kosu kuma ma ne ti illa na je na zauna to rut zan sha ba na wuce kwaskwaro takwas ke irin wannan ƴaƴan iska kike kama gida kike sha musu gadi a cikin gidana me gadi baba na ne sai ki ga gafade dagus ne dagus baka da iyali ki zo cikin gidana kike sha musu gadi dagus sai ka mago da Allah da sigari ma ka gani baka ga dandi kamar kwalba bakwai na giya ba ma eh amma giya kake sha shi ma ya fi komai sauki a gurinka to ma ka tambayi ma dalilin shan giya ne ba ka tambaya ba saboda wasu abokanai na da suka kai ni na yi kula to amma na ji kula wata zuwa shi ma ya fi komai sauki a gurinka is allowed to do anything
baby. Oh, Douglas. Shema katam by me a kind night club. Abu Kainani, the Mukai sub joined the suit of prison. Kaja prison machine. She ma ya fuko me soki. My daughter, okay, my baby. Hey! Katam by ma, the little, the ya kind of prison. Najika. Magana mimiki. To. Dalili abin da ya kai na ma prison yayi yarinya ce kwai kwai haka na gani na so ta na so mai dagus kawai uban sai ma ai nuna karshe baya suna da na tashi sai na dauki yarwaka na dan soka masa jo da sai na gikta sai ga wasa ka kashe shi na kashe shi shi ma ya fuko mai sauki saboda baya suna da yasa ni ma kuma ba na son nimfa sawarsa tsautsayin da ya gito a hannuna ke tsautsayin to kuma da za a binkice ma tsautsayin ba a hannuna ke ba akan waka da na dan soka masa ke wannan abu duk ba zai haka ba yarinya ka ci gaba da nema. That is good. Continue hey, to do what I think. I think I would as well. Okay, fine. You don't know what in there, so chip to fine. Okay, I suppose I don't go to my dad. Is you want to you advise advertisement? Then they are bad. I don't care. Do not government came up with you. Na dan ban dade ba sosai. So ya komai da komai. Lafiya la shafa da toga shafi. Ai da mun ta ne barin dan jira na san dai ba za ku dade ba saboda na san ku duk inda kuka dan zagaya dai gida dai kuke dawowa. Haka ni wallahi. Ko sai na ce da mutum kin ga dai ni din ne dai ba wai wani bane sabo. Ba kai na gani yanzu nan a supermarket. Abin da na faɗa ya fara kama ki. Wato na fara miki kizo. Daman na ga miki nace duk inda zai ce ki fara tunani.
ina da magana ta ce ta zo kake mata ta riga ta gama rikicewa ne ba gaba da to shikenan ni bari in shiga a kice wannan abiya daidai sai ku shigo kina ji wato yanayin na nau'i ne kawai na soyayya babi ne na soyayya shafi ne na soyayya ya zama littafi kai library na soyayya mu duk inda aka san duk wani kundi mun san inda muke dauko mu hada mu dauko cha anan mu dauko ha hada ko baki gane eh ka dauko la anan ka dauko ba a cin sai ka dauko duk wani soyayya na so da wai duk mun san su wani loga da siga da wani sabo wannan magana duk sun fi karfi na na gaci to I think wannan shigar ce da yanzu kin ga daga nan sai Bombay ai sai Bombay to go wannan ai shiga indiya ne sak ke ba wallahi sai duka fiya sai ka dan fara kike ai ki san ni ba ni da wani girman kai ko da kake ce sai ni eh ba ma kamar amma ba fata ne rabu ta dalal ne san ni haka ne ko ba ke ce da ba zuwa ne wannan ba wannan ta to Dadan la zo tun wajen awa ɗaya nake jiran ta ma har yanzu bata fito ba bari bari kira ta shi ya fi komai sauki ka shiga ka fito da ita a guje saudi aje a fara da ita dajjal kire shi ke bata da mare sauri aje a da ku ku jira ce to diya ku godiya cikin dabo sai dai ina da ita ba abun taji ashana ko ashana ba buran kawo yawa aka ashana ai dole sai da ashana aka abin taje mata kai yawa gata ina ashanas aka ta ketta mana ta shata daga aiki a bulbula mata iya ai ba dadi wannan abin da kake yin ku bana wallahi Allah bana su karfaka mata mahaifina ne ranna ma a gaban a gabana ka ce mai mutunci wannan irin wulakanci ne kai baka girma mahaifin ina so sai ta dan Allah dan Allah dan annabi wallahi tallahi li ba dan iska bane in da ban yi haka ba fatan samu su haba na rai da rai sai da na rebe ni besi ya idan ka ta farfar kamar yar aljana ta kurariya ina kaunar ki Allah kuwa ina ka kara mun haka gaskiya in dai kana son in fito ma ai lalla in ba hakan ba zai yadda da ni ba ke ba ki gane ba ya wai dai wai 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 Ah!
sasa. Ashe dai kunnin zaki ne yake ba kura tsoro. Ah! Wato ashe haihuwa da iska mata da rana. Eh. Ai ta lalla bai. Isa kake ganin. Ai. Ko da promotion. Ina da promotion yau lata. Hey. Hai. Kai babban kamu. Wai giwa muka kama kuma. Giwa muka samu. Bala. Sunan wani abinci. Yau ma sai ta kai yau. Ya da. Barawo. Ai na ka boye. Barawo bane. Ai na ka boye. Barawo bane. Wallahi daga makarantar Muhammadiyya ne. Muhammadiyya? Ayya. Kuma Allah ya maka rahama yaro. Kuma koma inda ka fito. Je kaje kaje ka fito kuma. Na bai. Da in koma inda na fito. Wallahi kare kusa na awadiro. A sata ne. A ba sata ba barawo bane. A wallahi sata. Wallahi rabba. Wallahi sata. Wallahi shege alkubus. Wallahi na mun inda ka koi. Ina na ka koi. Na boye mi. Wallahi sata. Abun da ka fato. Wallahi allona ne na ajiye ba barawo bane. Wallahi in kai wasa sai na san ki. Na san ki nan za ka. Na san ki. Ka duba ka gani. Maternity ya kamata mu kai shi. Ah, kai ya fara nakuda a hanya, naga tike. Wata dade. Wata nawa ne? Wallahi billahi la ilaha illa huwa ranka dade daga makarantar Muhammadiyya ne. Ka ga dina. Wallahi daga yama. Annabi ne kai? Ah, wallahi daga makarantar Muhammadiyya. Wallahi mama. Ya gode shi. Ya gode. Yalla bai. Yalla bai. Ya mana. Yalla bai. Ya mushi. Yalla bai. Chansa. Yalla. Wallahi la ilaha illa huwa ranka dade daga makarantar Muhammadiyya ne. Lalla bai. Daji daji da baka. Ina zuwa ranka dade. Ranka dade. Ba fa bishi ka samu ba kar ka haka a a a a stupid underwear chance chance you bit officer yes you bit sergeant thank you sir now thank you very much idiot stupid nonsense I'm very sergeant now yes goyashi goyashi mata wa don goya goyashi ne wey goyashi mata Hey, ayo gudu. Shi ne kake gudu riga ta? You are very stupid. Yes sir. Kacha. Kacha. Gaskiya mata suna aiki sosai. Ni ba kin san ban kus ba. Ya, ya, ni ba san man, zan san. Kaga kai. Allah. Ya ba su patan kusali ke gararo sai an samu da shi ne ni nai ne kai gaskiya ke ba fa yi kaga duk inda aka sa sai alalli kai ke wannan ta da wannan su ke kai ai sai kana da mara wato ka ce wannan din wannan ba ai wannan ajiye wannan sauran oh to kai ma kala
Kara. Kara. Okto. Na ga miki ni da abin farin ciki na fasa shi kuma kin fi kowa sanin ina kaunar ki baba na kaunar ki saboda wai totally ma auren nan ma menene aure fa sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kina da kamala da kima da mutunci na ji dadin hijabin nan da kike sa to kin hijabin nan da kika sa a ce wannan hasken babu shi saboda babu dadi a ce kaman ni ina zuwa ina zance a cikin wannan hasken duk sai in ji wani bambara kwai ba da kuma yana buƙatar sirri asrul darur sirrin dare kenan ki kashe wutar nan mu ci gaba da magana to yanzu kai bawan Allah in banda abin ka ai haske rahama wani ba ba irin wannan ba to yanzu kai baka tsoron kashe hasken nan babana ya zo ya wuce ya ganna haka shi ma zai ce karramawa ce Haka haƙa ke karramawa kuma a cikin duhu. Saboda ba daɗi ba shi da amfani a ce mutane na ɗan riƙo suna gifta ko maƙoci gidan ku suna fitowa suna gani na ina zance a cikin duhun nan su ma ransu zai rinka so suwa yana so suwa. To ai farin cikin su ko sai mu a cikin haske ne ya bi mana zance. Mun zancen arziki ne za a yi shi a cikin duhu. Ai ku yafi. Kin ga in fa ba ke da ba ni sai in ƙara gaba. Ba kuma zan sake takowa in da gidan nan ba ko ki kashe wannan ko kuma in fasa zantun gaya miki na kun zugo zantun tuka na masu amfani yau to ka zan tafi zan tafi ba ka ni da Allah nake so ni to kuma me na cewa ka shaske ni tsakani da Allah nake so na zance ne za a yi shi ba za a yi shi a cikin haske ba sai an shiga cikin duhu Hausa kike ko Turanci duk wanda ka gani kawai ni abin da za a yi in na dama ci gaba da magana magana ta gaskiya ko zan dai da na da za mu ci gaba da magana ko ni shi masoya masoya Kai ma wallahi ba ku ba Allah wannan farin ba na ka bane farin ba na Allah wannan farin ba na ka bane kana goga to kada goga kana jin
ina zauren su Maryam? Eh, alhamdulillah ba akwai kwai da yake ci ba? Eh, akwai shi. Alhamdulillah to malamai ne suke son su dinga karatu a gurin. Eh. Idan dan duhu ya gifta haka, ana so a dinga dan takara. To matsalar hasken yana hanawa. Dabarar da zakai ka je ka samu kwan gidan ka doke. Ko da hijab ko babu hijab ko da gele ko babu gele kai ko sanda ce ka doke shi in suka sake waiguwa suka kuma kallo na sai na faɗi sunan oho kaji ta ba ko yawa ka doke kwan ta kada doke shi ka tabbata ka kama birbishin abin ni kuma har dan wani abu zan baka rabin mutana ta ba baka ci goma yawa kaje ta nimo wannan ba su baka salama ne dai kace salamu alaikum hai some guy ka gani hai some guy da kace ka faso eh gashi na kai tanimu na da me ka doke wannan kwa sanda kai daidai sanda ce ka doke kai daidai ai duk wanda ya zauna lafiya shi yaso na kijinin a zauna lafiya so dake ai ta gumurdu da ni saboda shi karatu abin karrama ne ko gaskiya ne yawa in ka je ka doke to kai ma sai ka samu tabarakin malamai saboda ka doke gaskiya ne tunda nayi ma alƙawarin zan baka mutala rabin mutala kai zan baka ai kai me wuya nawa ce wannan fambiya to me fambiya fambiya a maimakon ka bi nan layin gidan Alhaji da yasa kama ka eh wake sasaganka nan zaka bi na gidan Hajji Abuwa ne zaka bi nagode ba daura sai an jima ba daura yawa wai yau za a yi ta duhu kenan na biyu ne ban ganka ba shine na ce bari in zo in duba ka lafiya wallahi kin kyauta kin ga shiga ciki mana dama wallahi ina dan dama na shirya ne ma zan fita inda Allah ya sa kin zo sai mu tafi kai ya nake jin kukan yaro ne ah kai ba nan bane ah yaro ka kukan yaro ba nake amma makwatan mu suka kora TV wani lokacin to in sun sa film za ki iya jin kamar ku ina ji su ma shiga yau ko zan yi warshe gaddewa ne
yau zan diba hamada sai shi kwa samu tona mai asiri ake bayyana kake bayyana kowa kace da UPT wani tsari au mai tsari chali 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 tiri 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 sai ka ba da sunan bangane ba da hoton kai ne a ai yaro ya girma zai nemi uwar sa ke ba da a ce ni na jiniyar kada su ta kuma kishin ka to eh ba ka girma bane mu da muka girma muka san menene matsalar rayuwa eh yanzu wa'annan kai ka duba ka gani wa'annan ka ba ka ka san da ya muke muka san kasan irin wahala gwagwarmayar da muke rayuwar mu muke sai sani sani kom sani sani ba sani kom sani kike jira marayi wallahi kai ba za ka bani sunan ba alquran ba zan bada sunana ba ko da kike mujima zan kai shi ba ai dan Allah wannan mene irin abu ne ka bani a bakin hanya tun da su ina jira ka Okay, so I call you back, inshallah. Yes, sir. They're both getting me together. Okay. So, what can no problem? Maybe just 2 minutes.
I said just 2 minutes, I will see you now. I said just 2 minutes now. 2 minutes. So now is a name of anything. I say a noun is a name of anything, place, and person, or at who's moving. See me now, what do you mean? I say see me now, what do you mean now? Is my, this is my hand, is my side, banka me. Banka me, okay, follow. You are very stupid. Labari na wallahi daga nan hakuwa ta no ya baka sani ka je ka sa inda za a wura ka da Allah da Allah mallan saya ka zo ka rife ni fada ba ga mun me yayi faru tsakanin da kai ba ina so in sanar da kai billahi allazi la ilaha illa huwa ko wallahi karimi ne shi ne ka sani na tafi abu ga she baka so na baka kauna ta wallahi ba na son ka ba na kaunar ka miciji tsari ka noke wallahi wannan kibanta ka ni ba za ta hana ni ni ma ba zan ci tsoron ka wallahi sai ba ware ni da kai na ga wanda ya kwato ni idan har ka dage a wannan magana to ina mai tabbatar maka cewa zai sa ai mana tofin sini ko duniya bata tsine mana ba da ni dake duka tsine nuna a wurin ubangiji a kan kaddara ce ubangiji kake neman kusa da hankalinka ko kashe da zakai zan ƙara maimaita maka haka dan a yanzu bana tsoron mutuwa ko kadan ko ta zo yanzu ko anjima bai yi Allah duniya dan Allah dan annabi kada kai mun haka
Allah ta annaba karama musu. Ina so ka sake ni.